Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'umma. Na fatan duka mun saurari bayanin Nura Hassan da ya fito da bakin shi ba wani ba karamin yaro bane ba mu bukatar dogon sharhi. Donc ni a gurguje ku partager bidiyon ga yan Niger. Ina jin game da batun kokowa da ake. Kokowa ta fara sakin hanyar da asanadin yinta. Mu lokacin da muke yara in mun kaji an kace bindigau na tabawa Aliyu Salau Laminu mai dabba mu mutanen muke yi ba jahohi ba, amma yanzu an zo wani gaba ta kokowa inda mutane suna ɗaukar mahimmancin bangarancin jiha fiye da mahimmancin cohesion social, wannan dan uwantakar na zumunta da tsakanin ba'are da bakurfaye da magobiri da bazabar mai da wane ne. Wannan dattizon adayi na ga bidiyon shi kakin ayi final da yake waɗansu maganganu ko ni da ɗan ƙaramin yaro ba ne yinsu, balantana shi dattizo kuma yan responsable bisa kai da haraka kokowa da yake cewa tiliberi da nyamai su ne kyan uwansu waɗancan na kenan duk zandayar da wane ne ba kyan uwansu ba ne ba ta ɓangaren kokowa entre parentheses. Video ada yana nan kuma ku je ku saurara ku ja. Ya fito dai har da kawo batun tarihin yaƙi da sarwansu. Kaga tun menene ana batun kokowa kana kan mutane yara ƙanana tarihin wai kakin ne lokacin yaƙi zabarma ne a tare da su waɗancan bai kire sauran jahohin ba cinan waɗanda lisa jahohi uku tiliberi nyamai da dosu su ne a tare da su cinan waɗancan sauran jahohin ba sa tare da su. Bidiyon na nan kun gani kuma adaye wannan magana jiya. Ni tun da na ga bidiyon na adaye na so in hito in yi magana matsayina na dan Nijar kuma matsayina na matashi wanda nake son in ga wannan bambance-bambancen jahohin da bambance-bambancen bangarancin an bar shi, sai na ce bari in yi shiru. Anan da sai tashi hankali min sharin din bidiyon wannan champion king abin da yake confirme na nuna cewa waɗannan mutanen shi adayan da ake magana akai ya kamata a yi sanctionen shi a tsaida shi cikin harkar kokowa domin ba alheri bane ba cikin harkar kokowar Niger. In ana neman waɗanda sun kan lalata cohesion social na harkar kokowar Niger, shi wannan bawan Allah yana daga ciki tun daga preva an samu. Zan dawo akan yan uwana yan maradi su ma bara da sun kai jehi menene ake ce mishi isaka kaga duk waɗannan abubuwan ba daidai bane ba a zaka abunda yau Nura Hassan ban san ma jihar shi ba, cikin magana shi ma bai faɗi jihar da ya to ba, amma ya tabbatar da cewa shi ɗan Nijar ne, ya fita da wannan jiha ya ta wata jiha. Wanga abu ba daidai bane ba. Dan Allah da Annabi muna kira da hukuma ta na lutte traditionnelle na Niger da ministère ta jeunesse et la culture da sport, dan Allah su yi sanctionan waɗanda duk suke da sa hannu cikin harkar kokowa a ɗauki mataki. Yanzu dan Allah menene ake so a cimma akan haka? Ku zaka ku sa son mutum ko ku son jaha cikin abin ga har ku zaka wanda ya yi gwagwarmaya don saboda ya kama gari takobi kuna neman ku yi mishi walakaici. Kowa ya gani ba irin shirance-shirancen da ba a yi wane kuna ka kabilanci. No, jama'a ba zancen kabilanci ba ne ba, zancen jahancin nan jaha kaza ta yi jaha kaza ta yi jaha kaza din nan waɗanda suke nan da yin shi hukumar Nijar ta ɗauki mataki immediate na rantse da Allah ko abun ya zo ya yi ƙarfin mutane. Wannan ai ba daidai ba ne ba. Muna da mutane da vocal da komi suna tiretan mutane da bayi cikin Nijar da sunan jahanci. Kaga waɗannan abubuwan duka ba daidai ba ne ba. Na farko an taka dokoki na ita kokowa din na cewa babu kalubale ba wane ne su daga bangaren su sun hito sun ce sun yi magana da sarki da guvernar da wane ne na a zo a yi magana, shi kuma da ya hito ya ce ba a yi ba, to yanzu shi zai mai guvernar da sarki karya sai ki signifike su ne ba mutanen gaskiya ba. Ya kamata hukumar kokowa ta Nijar su yi sanctionan su. Allah ya samu dace.